Namuru. Zo nan ungo. Je ka ɗewa mun ruwa. Kai zo. Waye je kai mun ƙara wajen malam? Allah ban san waye ba. Baka san waye ba? Allah ban san waye ba. To malam din ya ce mun kai ne. Wallahi Allah ba ni bane. Ba kai bane? Wallahi Allah ba ni bane. Kai? Ma waye ba. Wallahi Allah da gaske nake ma. Yaran nan baka da mutunci ba. Wallahi. Sauri ka je ka ɗewa mun ruwan nan. Sauri. Ta so ne in bugo cikinka. Inda ka ce kai ne wallahi da jikinka ya gaya ma a makarantar nan daga kai har shauran. Sauri ka dawo da Allah. Kai. Ke ina bacci ya kamata ki tayi ni ban tafi kasuwan nan ko? Yo mai gida gani ne rana bai yi sosai bane shi yasa. To kasuwa ce ma an ka fita ga kayan nan babu ciniki. To ya za a yi garin ne haka yayi da kuɗi kuma da kaya amma babu kuɗi. Sai dai addu'a kawai. To ai lamarin kasuwan ne sai a hankali. Ba dai iya ma. Ami amma na da ina bacci ya kamata a cikin tafiyar na fita. Yanzu ai ka taso dan kanka ne. To ni zan tafi kasuwa. Tun daga yanzu ba za ka zauna a yi wani maganan komai bane. Sai ki ce mun da magana. Bismillahir rahmanir rahim. To mai gida maganganu kai da yawa. To Magana ciki ma ai magana ce. gaskiya ne. To ai na ga baka ce koyo kuma ka ce wai za ka tafi. Ba na ba komai fara akwai kayan cefane ne yake bar a so miki. To ai ka san mai gida dan aike. Da ke ko? Na manta ma ban gaya maka ba mai gida. To Na samu almajiri. ikon Allah. Wallahi. To Ɗazu da safe ya zo bara sai na ce mishi yana da uwar ɗaki ne sai ya ce min a'a na ce to me zai hana ya zo dinga mana dan cefane tunda yara suna makaranta. gaskiya ne gaskiya To ne. kaga kuma ni in fita in je cefanen nan kullun yau da gobe ai sai Allah. Ina kwance ina jiki kina mita. To ya kamata ki tambaye shi almajirin aina yake. To shikenan idan ya dawo sai in tambaye. Ya sunan shi? Wallahi mai gida ban tambaye sunan. To ki tambaye sunan shi. To shikenan. Yawa Allah ya dace. yawa amin amin. Allah ya dace. Ni zan fita. To mai gida Allah ya tsare. Yawa amma Allah ya kiyaye Allah ya bada abin da aka amin yi. amin. Amin amin. Allah ya kiyaye. Idan wannan sun kawo kayan shanun abincin shanun sai a zuba su a kewaye. to mai gida Allah ya kiyaye hanya. Sai na dawo. Allah ya sa. Allah ya sa ina dawo. Masarautar mai gari masarauta ce da ake zalunci. Masarautar mai gari masarauta ce ba a adalci. Masarautar mai gari masarauta ce da ake zalunci ba. Wari, Saraka, Dan Mara, da Malam Bara. Wari, Saraka. Yanzu nan na koro wani. Kai ka kwanan ka. Dan jaraba ba ku da aiki yau a wannan yanzu aka sallama wani mako ga wannan. Sai an magana a ce gwamnati ta al'umma ce. Mu almajirai ba al'umma bane. Yar makarantar nan a bude muku mana. In ba a so ku dinga yawon garan ba. To yau mu ma za mu nuna mu irin baiwar da Allah ya mana. Na gaji da wannan bara da kuke yi. Na dinga yi muku abincin kuna ci. Ha kwanan ka. Yanzu kaman ka duba karamin wannan yaron yanzu ina yi sauran almajiranka. Ya an magana a ce gwamnati jama'a ce gwamnati ta al'umma ne yau almajirai ma ina al'umma ne. Sai a keɓance su a yi musu makarantar su ta daban a yi musu tsangaya. A dinga dafa musu abinci su ma 'yan Najeriya ne su ma al'umma ne. Amma an bar almajirai haka barkatai. To mu ma dai yau bari mu nuna muku baiwa da Allah imana tun ta iyaye da saura kuma in ne ka ce tsaki. Saura in ne ka je ka gaya malamin ka ce tsafi ne. Baiwa ce. Ka gani dai ita ko ba komai ko? Kana gani? Zurwaƙi kas jinjina mu mut ya fata ya raga ya cau ya ragar ya zag yawa to gashi nan saura ka ce mana kuma tsafi ne wannan baiwa ce ka ji ko dauki maza ka je ka ci ya kake wani rawar jiki ne na gaya ma ka je ka ci ba komai tashi madalla in za ku yi bara sau 1000 haka za mu dinga muku mu ma dinga ba ku dan masifa almajiri sai kai dan masifa almajiri sai surutar me kake ne
baba gani ne almajiran yanzu na gama wannan faɗa sai su leƙa gidan 9-10 ba su samu ko ba gidan da za a kira su a ba su komai ga yi baba ka tura yaron nan namu almajiranta ga yanzu almajiran ba komai suke samu ba to don haka baba ta kamata mu je mu gano yaran nan ba mu san fa a cikin abin da ke za a iya samun matsala saboda in suka ji wahala fitinewa suke su zama gagararru su zama fitsararru don haka baba a sa mana rana mu je mu gano dan nan mu je mu gano yaran nan mu ga aya yake in muka ga da matsala ne yan dauko kayana ba dai na ce ma na bi ka san ya isa to ina sanar na hana hai lakanin nan yanzu da zaka dauki lakanin nan ka ba dan adodo na hada abincin nan a roba to haka wurin zai ringa tara abokanansa yana sai ya fidda sirrin ma gaya musu yadda ake yi to a wanda za mu ka kyale dole ita karatu dole sai ka sha wahala ka taɓa jin wanda ya samu karatu a sadaka to ai baba yanzu na to wani almajiri fa ya leka gida wajen 8 duk inda yaje za a ke cewa naji kai ma kayi magana zan je na yi shawara zan neme ka sai mu sa rana sai mu sa rana dama akwai wasu dan kaya da na sa aka dinka masa da yan sabulai da za a kai wa malamin saboda irin malaman nan sai kana ganin su in ba ka ba yaro sai wata da watanni a biba sa fa kula mama da dan naka sai wata da watanni a biba alu an baki wa zalma ba kai dan wani abu ba zai dinga wanke allo ba to dama ni ma akwai wani kaya da naje yi wa dan gidan mai gari kaciya ibana su yace in sa to bari na a hada a tafi wa da malamin su to kuma bai barewa ba ai dai a rage masa a hada masa to madalla shikenan to bari in shiga gidan to madalla masha Allah madalla dan jaraba wannan yaron dai tunda na dauki yaron nan nuna min yake ban isa da yaron nan ba ka haifi da baka isa da shi ba yau ya taba jin inda karatu aka same shi salin alin Assalamu alaikum Assalamu alaikum Aminu alaikum salam. Ina wuni? Lafiya lau. An wuni kalau. Lafiya kalau. Ashe kai ne? Wallahi na zo ko da akwai abin da zan dan taba in dan yi aiki? Za ka ɗebo min ruwa. Doke ta shi ke yawwa. Ba na abin ɗiban ruwa. Yawwa. To ga ga roba ta aje. A da lafiya. Yau ni za a yi wannan abun a garin nan? Ni za a ciwo mutunci? Malam daman ka dawo. Malam daman tun ɗaza nake so Allah ya dawo mana da kai lafiya kuma sai gashi ka dawo. Me ya faru? Sa'adu abin da suke mana a makarantar nan malam ba sa kyauta. Ka ni ba ma ta wanda nake yanzu ta kaina nake amma je ka kira min duku. To malam. Kira min duku. Kira min shi. Malam gashi nan. Yawwa. Kai a garin nan yanzu ni za a ciwo mutunci a garin nan? Baba me ya faru ne? Na taho anya na da daga daurin aure. Yan daba sun tare ni. Sai wai ce mun suke ma wai za su ni za su yi wa lalata da ya. Wai ni za su yi wa lalata. Ya ta za yi lalata? Kutumu malam. Yau da kwanan buzu. Duk wani shege. Kowa ya taɓa min babana ba za mu rabu da yi ba. Kowa shi a garin nan ba ma a garin nan ba kowa sannan shi ma mai gari ya sa wai ni yasa aka daka a cikin fadas mai garin wai mai gari daga yau a cikin makarantar nan ka faɗa wa duk wanda yake cikin makarantar nan Sa'adu ka faɗa musu cewa an daina karatu daga yau mun koma kwanan buzu Allah ya nuna mana amma ko ka an baka hakuri ka hakura ko an baka hakuri ka hakura baba to zan ni ba hakura zan ba a taba mun kai a zauna lafiya kuma za mu haɗu da su cikin dare a taba ka a zauna lafiya wallahi ƙarya ne yanzu ka je ka turo mini su ka turo min Sa'ado din su ma da gwarka turo min Allah da yanzu nan yawa to sannu fa ya hankali ka ɗebo wallahi ai na za a je to aje a nan ma to yawa to da koroban kan nan ga na ce ba ni ɗazu na manta ban tambaye ka ba a wani makarantar kake ne a makarantar malam Zalimu ayya malam Zalimu
To, Allah sarki. To me sunanka? Sunana Ado, amma kuma kakana ma yana kira na dan Adodo. Allah sarki Adamu. Allah sarki Adamu. To, kuma a wanne garin kuke? A wani gari ne can mai suna Wudil. Wani gari can cikin garin Wudil. A cikin garin Wudil muke. Allah sarki. Wani kara cibiyar ruwa. To sannu. Bari a zuba maka abincin ko? Na gode. Dan jaraba ina kai ina jike ga dangata. Kasuwar ma na je yadda na ja ka rawo. Ga kayan amma ba ciniki. Salamu alaikum ya kuri kan dai. Yaro ne dan makwabta na ya bata min rai. To da kuma shikenan kasuwa ba da sai a dawo ana fada. Abin ne ba da dai. To dan zauna a nan wurin. Ga wurin zama nan zauna. Ga rana ga zafi. To ya za a yi? Ai haka ne dama. Shi kuma wannan waya kan dai. Ayya almajirin da nake gaya maka ne. To. Ina wuni? Lafiya lau. An wuni lafiya? Lafiya lau. Eh. Lafiya lau. Sannu kaji? Yawwa. Sannu kaji? Wai yace ma ashe anan makarantar Malam Zalimi yake. Allah sarki. Wallahi. Sarki. Malam Zalimi wannan? Eh. Allahu akbar kabiran. Allahu akbar kabiran. Yace ko su ƴan Wudil ne. Allah sarki. Sarki. Wudil a wajen buwa? Wajen opposites bayan kotu. Police station, opposite police station. Okay, Allah sarki, Allah sarki. Ka ce can wajen gidan su Alhaji Kaciba. Yawa shi. Allahu akbar kabiran. Allahu akbar kabiran. To Allah taimaka. Allah sarki. Allah sarki. Bari zuwa maka abincin ko to iya. To kar ki manta ki zo mu ruwan kana ba. To mai gida. To dan ado da gashi. Yawa iya. Nagode. To sai an jima. Sai an jima. Mai gida ga ruwan wanka da Masarautar mai gari masarauta ce da ake zalunci. Masarautar mai gari masarauta ce ba a adalci. Masarautar mai gari masarauta ce da ake zalunci. Yalan Nuri da Sula mai kogin alfarma. Ko 'yan samari daga wace unguwa kenan? Daga unguwar Kudawa. Wace unguwar Kudawa? Eh. Kai ban shaida ka ba ku kamar ɗalibin makarantar Malam Dalha. mu ne. To menene matsalar ku? Malam taimako muke nema. To taimako kamar wanne iri? Mun da wallahi yunwa muke ji ba ma cin abinci. To insha Allah kun ga yadda muka gyara masarautar mai gari. Insha Allah kuma za mu zo za mu mekin din matsalar ku gaba daya kuma za mu yi muku alfarma. Har famfon POS ku ga Malam Dalha za mu zo mu kafa muku a bakin makarantar nan insha Allah. Allah ya kara ka. Nagode. Kun ga da shi. Ku ga da shi. Sai an jima. Mun gode. To shi wannan ina yawwa dama kuma fa kai nake shirin kira. Kwarai kuwa. Yawwa ina buƙatar na samu fili 50 by 50 babba za mu yi wa gari wani aiki da shi. Amma a wajen GRA za a yi wani aiki a gari. To ba matsala insha Allah za a je wajen Alhaji mai kuɗi kaci dubu sai ceto. Okay. Insha Allah na tan confirm za a samu anan in Allah ya so ya yarda. To da Allah ya kokari a samu saboda ai program din yana da matukar amfani ga talaka yawa. Nagode. Allah ya kara ka. Allah ya kara ka. Nagode. Ka je din duk yanda kuka yi sai ka dawo. Allah ya kara ka. Fiye daga ina haka? Wallahi daga gida wallahi. Ya kamsila naka kowa naka kudi naku ya garin to in ce ko yana nan lafiya. Wallahi lafiya. To idan zaka je rana gatse haka ga zafi ko leba ban ganta a wallahi Allah wai fili muke nema 50 by 50 saboda zamu yi wani dan aiki ne na ba wani wanda ya kamata a zo a samu idan ba kai ba. Fili inda ka zo wajen kan kawar ka samu ne amma na wace area kenan? Kawai dai haka wajen GRA da muke son shi saboda zamu dan yi wani aiki. Can GRA bangaren kwatas kenan. Kai kaga kuma jiya na sai da guda 4 a wajen nan. A yanzu a wajen nan dai babu amma akwai fili a ƙasa amma gaskiya babu a wajen nan. Amma tanna mai gari yana nan zan je gidansa yanzu nan da na fito daga gida ma kawai zan karasa wajen sanye su sai ne masa magana. Allah duba saboda wallahi aikin ya kama wallahi. Da yawa kuke so ko kana? Da yawa muke so dan Allah. To insha Allah kamar an samu ne. Insha zan taba ko a waya. In yaso sai ka gaida mai gidan naka. Ka gaida shi. Ka ce ina gaida shi. Yawa nagode. Ka gaida ga hanya. Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Fa'iza Jibrin, wato ka fi sani da Fa'iza tarkon mutuwa. Muna yi kowa fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
kuma haɗu da ku a cikin wannan fim ɗin namu mai suna Masarautar Mai Gari. Da farko ku danna mana ƙararrawa a cikin channel mai suna Arewa Jini Ɗaya. Ku danna mana ƙararrawa za ku ringa ji da zarar mun ɗora ƙidilin. Sai an jima.